Yaya Komodo ya tabbatar da duniya cewa ba jirgin da ya sauka a ƙasar Burkina Faso a halin yanzu babu wacce doka da ya karya, domin hakan ta faru ne bisa dalili ma'ana saukar gaggawa, inda cikin bayanansa ya kara da cewa jirgin nan fa ya taso ne daga jihar Lagos da ke Najeriya sannan kuma zai je Portugal. Kan hanyarsa ta zuwa Portugal ne sai jirgin ya samu matsalar na'ura. Bayan ya samu matsalar na'ura, wannan dalilin ya sa ya ga mafi kusa da inda wannan jirgi zai sauka shine Burkina Faso. Wannan dalilin ya sa ya sauka. Yace kuma bayan ya sauka ma wannan jirgin fa bai fa karya duk wata doka ba, ma'ana dokar sufurin jiragen sama na duniya ya ba da damar cewa duk jirgin da yake kokarin samun matsala an halarci mace sauka ko a wacce ƙasa ce ba dan komai ba saboda tseratar da rayukan waɗanda suke cikin wannan jirgi. Wannan martani yana zuwa ne bayan wannan takardar da su kungiyar AES suka fitar, wato Sahel States suka fitar da cewa ba sun kama jirgin sojin saman Najeriya da inda ya sauka a Burkina Faso, wanda suke ganin cewa wannan saukar da ya fa ya karya dokar ƙasa da ƙasa ta yarjejeniyar yawo a sararin samaniyar su ba tare da ka'ida ba, ma'ana ba tare da izini ba, sannan kuma sauka ba tare da izini ba. Kuma rundunar sojin saman Najeriya suka fito suka ce fa babu wacce doka da jirgin su ya karya na sauka da ya a ƙasar Burkina Faso, domin emergency ne, ma'ana sauka ce ta gaggawa, idan ba haka ba za a iya samun matsala. Kuma ta bangaren su ma IES din fa sun ba da umarnin cewa fa jirgin da ya ƙara giftawa ta sararin saman samaniyar su to fa sun ba da umarnin a kakkabo shi, ma'ana a harbo wannan jirgin. Amma ta gefe guda fa kamar yadda rahotanni suke zuwa fa wani masanin sufurin jiragen sararin samaniya mai suna Ganklik ya faɗi cewa fa jirgin Najeriya ba wace doka da ya karya, sannan kafin ya sauka sai da ya nemi izini sannan ya sauka. Kawai dai ya ce yana zargin ƙasar Burkina Faso ne da kokarin siyasantar da al'amarin, da inda yake ganin cewa bai kamata a ce ƙasar Burkina Faso ta yi haka ba. Wannan shine a takaice. A halin yanzu da rundunar sojin saman Najeriya sun ce jirgin su fa babu wace doka da ya karya, domin idan aka yi la'akari da dokar harkar sufurin jiragen sama na duniya, idan har haka ta taso jirgi dole zai iya sauka kowa ina ne ba don ko ba, domin tsiratar da rayuwar waɗanda suke cikin wannan jirgi. Su kuma ta bangaren Burkina Faso sun ce fa wallahi atatan sai sun rike waɗannan sojoji, sun yi bincike sun tabbatar da abin da suke zargi, ko kuma sun tabbatar da abin da yake wakana, daga nan sai su ga wannan hukunci za su yi. Wannan shine abin da ke faruwa. A ƙarshe kuma me za ku ce tattare da wannan al'amarin? Allah ya samu dace.